masu kallon mu da sauraron mu. Yau kuma gashi mun kuma muku wani babban kamu a cikin shirin namu na an kajuwa ne ba banza ba. Yau ma ga wani kamun zai faɗa muku sunansa domin kuma mu ɗora abin da ke gaban mu. Bismillah ne. To assalamu alaikum fatan da kowa wannan cikin ina mutuwa da kowa ba farko dai sunana Muhammad Ibrahim mu kuma ana kira da garau a cikin harka ta shirin Au, to kun ji fa shine garau na daɗin kowa. To za mu so mu ji dama kai da daɗin kowa ka fara ko kuwa dama can kai kana harkar fim. na fara shirin da daɗin kowa To yanzu bayan shi sauran fina-finai na mutane? sosai ina fitowa a sauran series kala wanda kuma ke da arzikinsa. To kamar wani rol ya fi burge ka idan za ka fito kai a cikin series aka ko fim? Gaskiya rawar ɗin da ke shi ɗan makaranta da dai sauransu. To yanzu sai wata ran aka fito da wani gwan zango ne, amma za ka yi abubuwa daban-daban kala-kala. Misali za ka fito ko ɗan daudu ko ɗan ta'adda haka. Za ka iya yin wa'annan rol ɗin? Idan ya kalli shirin daɗin kowa za ka tabbatar da cewa za a iya kowane irin karata aka bai. Saboda haka dai kowa ya san ban da ɗan shaye-shaye ba. Amma kuma idan ya kalli ni a can ba za ka iya gane cewa ni ɗin ba ɗan shaye-shaye ba ne a zaki. Masu kallon mu da sauraron mu shi yasa din aka ce an kajuwa ne ba banza ba, domin za a yi tsira, za a yi gudu ta kowane fanni kenan a cikin harkar Hausa fim. To yanzu kamar a cikin fim tunda ka ce gashi kana rol din dan shaye-shaye amma kuma a fili gashi ba ga to wai shin in za ku yi koya kuke zuwa ku yi ko ku a kawai design za ku yi da cewa in zan fito a dan shaye-shaye bari ne kaza shine zai daidai din ya kuke yi? Na karanta karakta na to ina ɗaukar abin kamar gaskiya ne, reality nake yi ne a lokacin da aka ce rolling da an ce action to na koma reality. In ɗan shaye-shaye ne zan ɗauko karakta ɗan shaye-shaye ne ba za ka gane cewa ba ɗan shaye-shaye. Yanzu abin da yake so na ji daga gare kai ma haka shirye-shirye da wasu suke yi suna buɗe YouTube ko tashoshi haka da ake yi, kai ma yanzu kana da irin wannan tashoshin ko kuwa sai dai kawai ka je kai wa'yansu? Gaskiya ban yi sa wani abu na kai kawai abin da nake so nan gaba in Allah ya sa gaba da daga na zama kamar superstar irin to sai in je in buɗe kada da shi YouTube ɗin. To gaskiya to fa kun ji masu kallon mu da samu tashar Bandara Hausa TV kenan da take kawo muku wannan shiri na in kajuwa ne ba banza ba. To kun ga irin acting din, kun ga irin yadda suke mai da abin a ransu tamkar da gaske. To shin kamar yanzu kana tafi a hanya suna ganin ka kamar kai ma nasu ne? A gaskiya dai na fi faduwa da mutanen da kamar a ce an ganka a fim ka san wasu akan kalubalance su a ce ya ayyuka haka. Gaskiya. Ina jin daɗin wannan. To ko akwai wani abu da aka taɓe ma shi ka ji nadamar dama baka shiga yanayin wannan harka ta ɗan shaye-shaye ba? Kawai ne abin da ɗauka harkar shaye-shaye nake a fim kamar nasiha faɗakarwa nake waɗanda suke shaye-shayen su san wannan harkar da suke ba daidai ba da ba. Yanzu me burinka kake so kai ka ga an ma kyautarsa? Muji me kake so ka ga an ma kyautarsa idan aka ce yau gashi masoyinka ne ko masoyiyarka ta zo saboda kana burge ta ai maka kyautarsa, me kake so ai ma? Gaskiya abinda nake so a cikin rayuwata sosai shi ne turare amshi sosai. Ba zan iya musunta maka ne. Yanzu dai turare kake so in dai masoyinka ya zo ko mace ko namiji su yi ma kyautar turare. Ai ana mu. To alhamdulillah. Ina da ƴan mata da kuma yake girma ina da yin sun masari sun da ɗan turare. Saboda ni masoyin turare. Alhamdulillah. To yanzu ba abin da za mu ce da kai sai godiya, kuma mun ji daɗi tashar Bandara Hausa TV tana godiya gare ka. In Allah da kuma wani lokacin an ta kama za mu kuma dawowa domin mu ɗora akan inda muka tsaya kuma a cikin wannan hira tamu. To yanzu wani godiya ka mika ga masoyanka kuma? Gaba ɗaya masoyanmu ba ni kaɗai ba na faɗin duniya muna musu barka da Juma'a kuma Allah ya kaɗe. To kun ji garau kenan fa ɗan shaye-shaye amma nan a nutsa kuma saboda yau Juma'a ce babban rana. Shi sa masu kallon mu da za ku ci gaba da kallon da tashar Bandara Hausa TV.
Bandar Hausa TV YouTube channel, Bandar Hausa TV YouTube channel. Domin nishaɗi, domin faɗakarwa, domin ilmantarwa. Bandar Hausa TV channel, ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawar mu, da mun ɗaura bidiyo za a sanar da ku. Bandar Hausa TV, Bandar